Barkanmu da zuwa wani sabon bidiyo wanda muke so mu yi akan HTML. Wato da yawa daga cikin mutane muna tutorials namu ne based on computer. Ana darussa ne na kan computer. To wasu suna tambaya idan kuma da waya fa? Da waya za ku yi? Za ku yi da waya. Akwai wani application na waya wanda duk abin da muka yi wannan darussan da computer za ka yi sa, kai ma za ka yi bin sa da wayarka kuma ka yi practical. Wanda mai computer zai gani haka za ka gani. Bambancin ku shi yana da computer, kai kana da waya. Da farko inda za ka shi ne za ka shiga Play Store naka. In ka shiga Play Store naka za ka shiga wajen search sai ka rubuta Tref hakan nan edit. Kun gan shi nan a farko zai fito. So idan ya yi searching a shi nan a farko, wannan application na farko din kun gan shi? Tref edit din nan kun gan shi nan ga shi nan. To wannan za ka yi install na shi. Ka gani na riga na install na shi. Za ka yi. Idan ka yi install na shi sai ka dawo cikinsa ga shi nan, ni na riga na install na shi ga shi a nan. Sai ka shiga. Idan ka shiga cikinsa in ya buɗe sai ka zo nan kaga an rubuta menu sai ka danna. Can ƙasa za ga text editor sai ka shiga. Idan ka shiga kaga already na ɗan rubuta wani abu ma a jiki, na gwada shi ne saboda na ga ya abin sai yake kasancewa. So idan ka shiga da za ka rubuta wannan naka, misali bari rubuta ko tag ɗaya ne haka na HTML ɗin nan. Misali rubuta, to sai ka zo ka nan wannan button ɗin shi ne na save, sai ka danna shi. In ka danna shi a nan zai ce ka zaɓi inda kake so ka yi saving nashi a cikin wannan naka file manager ka. Zan je can ƙasa sai na zaɓi folder da nake so na yi saving. Ga HTML lesson. Idan na zo zan danne kan folder ne kawai sai ya nuna mu. Danne ta za ka yi ka tsaya sai ya nuna ma, za ka ɗan riƙe ta. Nan sai ka rubuta sunan file naka. Shi ne muka ce za ka rubuta index.html ko kuma .htm. Ka bar shi a htm ɗin nan. So sai ka yi save. Idan ka yi save na shi ka gani ya canza. To tag namu na farko dama mun ce me akwai HTML sai akwai me? Akwai title hakan nan. To mu ce misali mu ce saman browser. To sannan muka ce muna da me? Muna da body tag. Muna da body tag hakan nan. Kun ga cikin body ne za mu rubuta me? Misali in saka tag namu na farkon nan wato h1 hakan nan, sai in saka me? In sa text editor na ce na waya. Kun gani? Sai in danna kan save ɗin nan. Idan ina so na ga result ɗin fa wannan abu na play ɗin shi zan danna. Mai kaman play ɗin nan kun gani? To duk abin da na rubuta a nan in ka rubuta shi za ka kalla me? Za ka kalla result naka a nan. Wato kaman wannan ɗin nan. Wannan p tag ne. Kun gani in na zo na danna wannan? Kun gani na gan shi. To duk yanda aka yi a computer wancan lesson za ka yi bin su a waya haka kana bi daki har ka yi sa insha Allah. Mun gode, ku shiga da bibiyan mu.